Shegiya gabata a ce miki duniya wanke dan Allah dan annabi me sirri ni fa matsala ta da ku yan bariki sai ku samu dama ku gaya wa mutum sai dai a ganku kuna ta walwala kuna fantamawa wallahi to ke ba zuciya ki ta mutu bakin tsaya zauracin kananan yara ni yaushe zan tsaya dan kuɗin da ake baki da bai wuce in sa data a waya ba ina zan tsaya wannan wahala ki fito mu fita gari mu fantsama mu samu abin duniya kinki ke dai bari yanzu ma wallahi tallahi in gaya miki ina cikin masifa wata ƙawata yar hau ita kuma Allah ya jarabce ta da san yan yara in gaya miki wani yaro an bani contract din yaron nan to in gaya miki yaron dai taurin kai gare shi ya ki daukuwa ita kuma ta sa ni a gaba ina yaron yake ba ni hoton yaron in gani Dugo ko baki ce ba sauran wasa ne don cika ka'idar Ƙawata ƙawalliyar roman jaba wannan kyau haka ƙawata kin ga yadda take wani kyau da Allah malama ban kuɗi na ke duba na ba wani ido da zaki mun ni fa kin san halina yanzu zan daga murya wallahi in hasuri kowa san halin da muke ciki ba kunya ta ishe ni ba kin sani ni fa ba ni da kunya ban kuɗi na ke fa ƙawata kina da matsala tunda kika ga ina miki haka kika sani ko in ce nake yana cikin ɗaki yanzu haka yana jiran ki kika sa in ji kunya kuma ba wata magana jin kunya ƙawata ki kwantar da hankalin ki albishir zan miki ne daɗin daɗi dan Allah yaron nan yau din nan insha Allah mun riga mun gama daddabewa a gidan nan zan kwana ki ce nan ni ma nan gidan zan kwana yake a ba matsala ki kwana wallahi Zahaji ya ba ta nan dan Allah wallahi ni kadai ce ki ce ni kwana yau anan wallahi sai in kwana a ɗayan ɗaki sai na ƙara miki wani abu ai na san sai kin mun ƙari a ayo ni kake da mu inda ƙari ne ai ko ni daidai ne kika inda yaron nan ya ƙara lif ya sharshar abin sa dan Allah wallahi ga sajen nan ya shafe shi da mai yayi polish din sajen nan nashi ba kigan shi bai shar a can da shi dan Allah wallahi ni sauri nake zan wuce to shikenan ki kira ni to kawai idan ba ki kira ni ba ni dawowa zan kuma idan na da kin san magana ba matsala ba yau kwana na ba matsala ai ni kisan ai ban da ke sai in kwana a ɗayan ɗaki in bar muku nan eh an duniya shi a gari ta sai na tar wahala kai kawata ina cikin jalala waccan fitinanniyar mata ta ake rayuwa lala ba shi bane matsala ta da kuma hoton yaron in gani ni shine damuwa ta hoton yaro ke kuma me zaki da hoton yaro da Allah je ki dauko min za a tada tsohon tuba kenan ina zuwa ai biya na ake yi kin ga fa yaron abu sha a kanjale ke ba ki da hankali ke mahaukaciya ce ki kalli wannan haɗaɗɗen yaron Hamson gai na wancan banzan matar ta baki ni zan ninka miki goma Allah ƙawata wallahi 100 ce kacal ta ɗaga min hankali ta hana ni gaban rawan hantsi wallahi ni zan baki 100